من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر alhamdulillah muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya rame kamu wannan rana yau muna alhamis 4 ga watan Dhulhijja hijira ta annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1447 wacce ta daidai da 21 ga watan Mayu miladiya shekara ta 2026 mun dawo ci gaba da karanta wannan littafi na fiqhun malikiya risala kenan inda sharhun al-thamar dani ke hannunmu shafi na 355 a nusuka irin ta za mu tashi cikin maganar zakatul fitri da daman duka ana daga cikin maganar bayan tauhidi na la ilaha illallah muhammadur rasulullah an yi maganar sallah da abin da ya shafe ta kaman alwala da tsarin ruwa da maganar tsarki an yi maganar azumi an yi maganar zakka a cikin zakka ake a yanzu kuma duk waɗannan abubuwa na arkanu za ka ga galibinsu idan an ɗora mutum tara ko wani abu za ka ga amfanin tarar akwai amfanar halittar Allah a ciki kamar ɓangaren ciyarwa ko an zo magana haji wajen fidiyatul azadin nan haka maganar hadaya haka maganar layya duka za ka ga akwai maganar ɗan adam taimaka masa saboda haka za mu ɗora akan wannan babi insha Allah. Na'am, babun fi zakatil fitri wannan babi ne wanda zai bayani a cikin zakatul fitri. Ka san shi daman can a baya wannan babubuka yayi tun farko ya ɗauko wannan babi a cikin zakar kuɗi da zakar dabbobi an gane ai haka yace ai da ainihin zakar amfanin gona da kuma maganar jizya da ake bayarwa hakan haka ya buɗe babun idan ba a manta ba hakan haka ya buɗe babun ko waɗannan lissafe-lissafe da yi akan sunan babi ɗin an ja dogon lokaci dai a cikinsa ka gan shi nan na gan shi caye cikin zakar kuɗi haka ne ko da kuma amfanin gona da dabbobi da abin da yake fita daga ma'adanai ko abin da ake fitar da shi daga baramu da maganar jizya da abin da ake karba daga yan kasuwa na amana da kuma wanda suke mayaka da kuma to abin da nake so in yi bayani a kai shi haka tsarin malam yake amma idan ka duba littafin da muke da yamma na kullum shi kuma akwai ɗan ta'adili akan tsarinsa shi mai attaju shi sha zai albabul kaza babi na kaza ko na ɗaya ko na biyu ko na uku ko na hudu fi kaza wa kaza wa fi salasatu fusulin ko arba'atu fusulin to wannan bai ɗau wannan ba kuma idan ka duba ta'adili alkamalu lillahi wancan tsarin safi to ai caye nan babi ne to kuma duk ciki din ma abin da ya ambata kowanne ca zai babi kowanne ca zai babi ba kitabi ba an gane ai da sai ce fasalin kaza idan nan ya ce albabu babin kaza a cikinsa akwai fasali na kaza fasali na kaza fasali na kaza duk sai make su da sunan babi bayan kuma anan da mawardi ya ce babi ne
kaga babi cikin babi ne ai, an gane abin da yawa babi ne cikin babi, ba lalle wani gane ma me yake nufi ba. Da bai yawa da kawai da ya shiru ma yawa da bai kawo kaza da kaza da kaza da kaza ba, kurin ya dinga zubo su, amma da ta yi wato albabul kaza in ya rubuta babi na kaza fi bayani kaza wa kaza wa kaza wa fi salasatu ko arba'atu ko kamsatu fusulin, to sai ci gaba da lissafi da nan zai ce faslun fi kaza. Amma Allah ya saka masa da alheri, ba gyara ba ne, su waɗannan littattafai su aka bi aka samu Allah. Ba wani abu da za ka kalla a ciki ka ce ai abu ne wanda suka yi kuskure, ba haka ba ne. Shi ma masu sharhin nan duk da ka gani sun zo sharhi zai ce malam ya ce kaza amma da dacewa kaza, ba gyara ba ne. Alƙur'ani ne da hadisai ba a yi musu wannan. Yawa mu je babi a cikin zakatul fitr. Allah ya sa kun gane abin da nake nufi. Yawa zakar zakatul fitri sunnatun wajibatun. Fidda kai ma'ana zakar ranar sallah ana kiran fitri zakacin abinci, saboda a ranar ne da safe aka buɗe baki. Ana kiranta zakar kono, muna kiranta zakar fidda kai, sunna ce wajibatun kuma wajiba. farabaha rasulullahi sallallahu alaihi manzo wasallam Allah sallallahu alaihi wasallama ya fararanta ta akan dukkanin babba aw sagirin ko ƙarami, zakarin aw unsa namiji ko mace, hurrin aw abdin ba ɗa ko bawa. Kaga anan a larabce duk da dai alhamdulillah yan uwa karatun ana gane shi da wanda ake gaba da su da wanda suke bibiya, amma shi larabci wani irin yare ne. Yanzu nan da ya ce auto a ƙa'idar larabci sunansa au ɗin nan littanwi'i, dan nau'antawa ne au ɗin, wato fassararsa da ya ce ala kulli kabirin sai ya ce wa sagirin da kuma to au ɗin a nan tana nufin wa, ba wawula ɗau ba ne, sunansa littanwi'i ya kawo, ba dan adabi ba, dan nau'antawa, ma'ana kan dukkan babba da kuma yaro. Na'am, an gane ai, ba auce lissakki ba. Ai idan lissakki ce cewa za an ce an fassa an wajabta ta ala kulli kabirin akan kowane babba, au sagirin kai ina jin dai ba babba ba, ko dai yaro ake ne, ko dai yaro ne yake au din ai za ta iya zuwa ko dai yaro, an gane ai, kaga lissakki ce nan to ba wacan bace, sai au sagirin ko yaro ne, zakarin namiji ne, au unsa, ko dai zakatul fitr dai mace ce take fitarwa, to ba ita bace, wannan littanu'i ce kalar waɗanda suke bayarwa ɗin kenan, an gane ai. Kuma ba littakhayiri bace, akwai au da take zuwa littakhayir, dan zabi ita kuma ikitar awwal aw sani, khuz awwalu khuz awwala aw saniya, karbi na farkon sai ce aw saniya ko na biyu, kaga littakhayiri ne wannan, to ba ita bace ana hannu zan to ba ita bace, ina ba da gani yawa. Akwai kuma auda ita ma na ɗauko ni ne wannan sharhi na ƙara si, ba littirabi ba ce, akwai au littirabi ita kuma
an to da magana sai a tunkuɗe a ce ra'aituhum salasatan au rabi'atan, na gansu uku ne, au kaga zaka ce ko su hudu, a'a wannan littirabi bal take nufi, ba haka bane, hudu ne kuma auce, kaga sai ka tafi ko. Yanzu da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa inna yunus laminal mursalin, menene yana cewa wa inna ya gaya mutanensa, ya guje mutanensa, ya zaba ka ila filkil mashahun faltaqamul hutu huwa mulim falawla annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batni ila yub'asun fa nabadhnahu bil ara'i wa huwa saqim fambatna alayhim shajaratan yaqdin farsalnahu ila mi'ati alfin. Nan ne nake son kawo, sai Allah ya ce muka aiko annabi Yunus farsalnahu ila mi'ati alfin, sai muka turo shi bayan kifin ya amayar da shi ila mi'ati alfin zuwa mutane 100,000. sai Allah ya ce au yaziduna, ko ma ina jin sun fa kai Allah ne zai kama in baka san larabci ba, in ka kuskure ka ce ko a Allah ne zai baka labari a Qur'ani ya zai ma ai shakku kaman masu ruwayar hadisai, ka ce fa arsalnahu ila mi'ati alfin, sai muka aiko shi zuwa mutane 100,000. sai Allah ya ce au yaziduna. To da yawa masu duba Qur'ani da ba su da malamai ko ba su da rusuki a cikin me yaran Arabiya sai su dauka ko sun fa haka, a'a lil itrabi ce ita wannan kuma. fa arsalnahu ila mi'ati alfin, muka aiko shi zuwa mutane 100,000. au yaziduna, kai bari sun fa haka. au shine lil itrabi, kaman balci matsayinta ɗaya da bal, ba haka ba kaza ne. To mu je, to nan da littafin ya ce duk waɗannan nau'i yake fitar masa da zakka. Mu je hurrin aw abdin minal muslimina, ɗa ko bawa daga musulmai, sa'an an kulli nafsin misa'in nabi sallallahu alaihi sa'i wasallam. guda ake bayarwa a kowane rai da sa'in manzan Allah. Shine yanzu dai cikin kwanon shan ruwa ɗaya, kwano ɗaya muke bayarwa, babban kwano da muke auna da shi a nan Kano, cikin ƙaramin mu da nabi 4 kenan. Ko in ba a samu ba cikin babban tafin hannu matsakaici, ba tangame mai ba kuma dan ƙarami ba, a cika a ware ciki 4 tafin hannun mutum guda 2, to shi ake fita wa kowane mutum. Ya san shi ne mudannabi. Kwanan au an ce bai karasa ya ɗan fi kaɗan. Ya fi kwanan awo yawa ko kwanan awo ya ɗaya, to wannan ai in an ƙara ba laifi. Wasu suna cewa kamar kwano 7 zai ishi mutum 8. Kamar kwano 7 zai ishi mutum 8, amma mu abin da muke ihtiyadi muke yi, kawai kowane mutum a fitar masa da kwano ɗaya. In an ƙara nan babu laifi, ba ta kayi da aka ba, ai manufa faranta dai aka ma wanda za a baiwa, ba irin tasbihi bane da aka ce yana da adadi na sallah 33, in kai 34 bai yiwu ba, shirin wannan. Amma shi wannan wanda ya ƙara fa man tadawa khairan wa huwa khairul lah. Na'am. Wato addamin julli aishi ahli zalikal baladi, Ana ba da zakar fidda kai daga mafi rinjayen abincin mutanen garin, ba abinda mutum din yake ci ba. Idan shi mutanen gari sun raja a kan majoritinsu masara suke ci, shi kuma Allah ya hore masa hali shinkafa yake ci, shinkafan ma mai tsada. Don zakatul fitr ta zo, zai dubi abincin jullin mutanen gari mafi rinjaye sai fitar a masara. Idan ya fitar a nasa mai tsada fa ni'ima, yayi wannan ya isa ne. min burrin Na daga alkama mai suna burru, aw sha'irin ko alkama mai suna sha'iru, aw sultin ko alkama mai suna sultu, duk wannan sunan alkama ne. Kaga bai kama kam hudun ba. aw tamrin Ko dabino,
au akitin ko cikui. au zabibi. Na fata ka san cikui. Na'am. Yawwa, yana nan gurin buzaye, ko yanzu kai wajen kara ta abbatuwa ta nan Kano za ka same shi fale-fale yake, nuna raƙumi ne da zikararre. Shi ne a nan ni nake ta tunani tun sanda muke Ishmawi, to yanzu su wasu halittun Ana ce ana wannan abun gangan kenan. Lallai fa gangan. Eh, Wannan ganin sa ma aiki. ai shi ne wai buzu ya zo Kano ya zagaya bai ga rumbu ba bai ga masussuka ba. Shi Kano ana zaman ƙarya, shi ya saba a ƙauye ga yadda ake sussuka ratsi, ya ga yadda rumbuna suke a aje alamu dai nan la'a ya gama zaga shi bai ga yadda ake suka hatsi ba, daga gudun inda ake aje hatsi na rumbuna bai ce ana zaman ƙarya. Ba tabbas. Ba tabbas. To saboda haka su ma a nan wannan abun can na ce to in dai cikun nan to amma al'adar wasu ne yayi mu je. au zabibin. Ko kuma inabi, zabibi kenan busasshen inabi, shi ma ana fidda zakka a abinci. Shi ma ai dabina, yanzu mutumin Kano ka ba shi rayuwar dabino, sai shi da shi zai rayu. Ai shi ya fi so ya ɗebi gittera kawai in za a gyaru a gyaru. Na'am. au dukhnin Ko gero. au zurratin. To an zo gidanka ko dawa, zurratin akwai zurratul aliya akwai zurra dawa, zurratul aliya masara ake fasara da ita. Na'am. au urzin. Ko shinkafa. wakila in kana al'alasu quta qaumin. Haka ce shi alas din nan an ce idan abincin mutanen gari ne, in dai abincin mutanen gari ne shi alasu ukhrijat minhu. a fitar daga ciki mana. Ya ce alas din nan da fita ake rubuta shi da lamin, abinci ne da ake fitowa ana iya fitar da zakka a cikinsa. Ya ce wani abinci ne na mutanen Sana'a, mutanen Sana'a suna amfani da shi. Mu a nan an fasara shi alasu ɗin nan da tamba, ƙwayar tamba, ba tamba ba, tamba. Akwai acca, akwai acca akwai iburo. Ni da acca na rubu. To labasa ka bar shi accan, tunda ni accan ma ban taɓa ganin ta ba. Almafahumu dai ai ƙwayar abin da ake ba, duk wannan zagaye-zagayen da malamin fiƙo yake. Da ca yi maka malam ka fitar da zakatul fitr abin da ake ci ake koshi a rayu da safe a duk inda kake shi kenan. Karama kallahu. Na'am. Yace ban san alasu ba. wa huwa habbun sagirun. Yace kaga ni ma dai labarin sa zan baka. Ina ruwa. Yace wata kwaya ce yan karama. Wato bakan dame ba ma guje kenan. Ka san bakan dame ai wani littafi ne da ake gangar wa'azi za ni kiɗi na ta dan masu barci su farka sun jiya. Kusan matacce ba zai farko ba, ko da ana kaɗa masa goren tambura. Zance gare ni ku karkaɗa kunnuwa, yana da amfani in kun jiya. Na ji Shehu Salihu ya ji ga Hashimu, Shehu Hashimu ya ji ga Mamman Tukuru uban tagwai a cikin birnin Kano. To wai ba maguji ake karantawa ita, shi bai musulunta ba. Da can ai ana yawan karanta ta. Karatu ne matakin farko ma wannan. Shi ba maguji za a yi masa wa'azi, shi ba sallah ke ba musulunta na Shehu Hashimu ya ji ga Salihu, Shehu Salihu ya ji ga Mamman Tukuru. Ya ce, oh, hau, a ce ma abin duk jita-jita ne. Wani ya ci gawa da ne ke. Ya ce wani ya ci gawa da ne ce ma ba tabbas. Yanzu wannan kafin baka shiga da shi hadisi kenan. Ƙwarai kuwa. To yanzu wannan ka shiga da shi hadisi haddasa na mu'amaru haddasa na yaya ai ta haddasa ma mutum goma ya ce ka kai shi ta an bashi mutum ya ce jita-jita ne ya tashi ka kai shi masu sanadai mutum 10. Saboda haka alayi halin shi ma dai anan ya gaya ma
ba sani ba. Yawwa shi ma ana rubutunsa yana nunawa yawwa ko da ya sanin muƙaranar karatun idan kana da ilimin bincike da sanin mafahumi ko da shi ya sani abin da yake nufi wanda yake rubuta littafin nan ba san abin ba yawwa ko da shi ya sani Allah ya ji kan wani malami yana mara dai yana raye yana cewa an yi mutum a nan Kano wai ya cika ya batsa ya ce shi kowane ilimi ya sani kowane ilimi na lugar larabci ya sani ya yi da'awar ilimin luga na sunayen abubuwa kawai wasu mutane su biyar kawai sai suka haɗu suka ce bari mu je mu ƙura malamin tunda ƙarya yake inda mun bayanci ƙarya yake ɗaya ya ce nemo harafi ɗaya ne ka ƙirƙiro harafi sai ya ce na ɗauki ha'un kai fa ɗauki sai ce na ɗau nunu kai fa ɗauki ce na ɗau fa'un kai fa ɗauki na ɗau shinun kai fa ɗauki ce na ɗau alifi kai fa ra 1 2 3 4 5 6 su 6 ne kawai sai suka haɗa wannan suna hum fusharun su suka kirkira hum fusharun Allah ji kammala kawai suka tafi gurinsa ga baligi al'adabi kenan daga ji alaga wata malam wannan kalmar ta rikice mana cikin duba wani littafi ne na larabci in yi mun yi magane kalmar nan ta ƙi ganuwa ce ka taɓa gani duba daga zai ce ga shi nan a rubuce hun fusharun ya ce wannan ai ku ne ba ku zarfafa nazari ba wata ƙwaya ce a gabacin duniya ya ce ƙarya kake Gabacin duniya ka gayi. kaga kai baka je ba shi bai je ba kaga kai daga ce ƙarya kake yi yanzu muka yi ta to maganin su kenan yace yanzu muka yi ta yawa kawai dai ba karatun yau jahala ka yi mutane ba abinda baka sani ba ka wuce kawai daman al'ilmu lillahi yawa al'ilmu lillahi yau jahala yake da irin waɗannan hikimomi kawai da aka tambaye shi ina ne tsakiyar duniya aka ce ina ne tsakiyar duniya kai ne malam yace tsakiyar duniya ƙarƙashin kafar jakinsa inda ya ɗaure nan ne tsakiyar duniya to ya naka da shi ya ce mala ya aka yi gaice in baka yadda baka auno to kaga ai ya baka aiki kaga da kare da haka auno in baka yadda ba kai in baka yadda ba dole ne ko ka kare ta kakura in ba haka ba samu tip kai na za ka faro majabakin lalina amma yawa to saboda haka shi wannan karatu alamarsa dai abinci ne kurum mu je karatu to dabaru ne da malamai suke koyarwa wasu na hikima na'am ya qarubu min khilqatil burri ya kusa da kwayar wannan burru din da alkama wa yukhriju anil abdi sayyiduhu shi bawa ubangidansa ne yake fitan masa wa sagiru la mala lahu yaran da ba shi da dukiya yukhriju anhu waliduhu mahaifinsa to na shine nan mafhumin karatu ne mai zurfi yaro da ba shi da dukiya to wani yaro ne zai mallaki dukiya kuma har babansa ya ce to ya fitar masa da zakatul fitr da kansa ai ciyar da shi da shayar da shi kafin ya balaga ai yana kansa ko yawa amma nan sai ya ce yaron da ba shi da dukiya babansa ya fitar masa to kaga anan ma karatun ai daman di yara iyaye ne suke fitar musu yaro zai iya mallakar dukiya uba ba shi da dukiyar uba ba shi da dukiya ka san inda za a yi haka inda za a yi haka idan mace buluniya ce tana da yaro yake goye uban yaron talaka ne sai rigima ya kama shi tsakaninsa da matarsa uwar yaron kici ransa ya baje sai ya dauko makami sai ya daba mata sai ta mutu ko ka san wannan wanda ya kashe ta din
ko majibincin jininta sun yafe shi ba shi da gado ai shi ya kashe ta ai qatalul lisabbil mirasi ya kashe ta ko dan ya samu dukiya to ba shi da gado yanzu kudin nawaye ba ta da uwa ba ta da uba sai ɗanta guda ɗaya yanzu dukiyar ta waye shi kuma wancan mutum ɗan nawaye to kaga yaron yana da kuɗi shi uban ba shi da kuɗi kenan muje wa yukhriju ar-rajulu zakata al-fitri an mutum yana kulli fitar da muslimin zakatul fitr ne daga kowane mutum musulmi talzamuhu wanda nafaqatuhu ciyar da shi ya kama shi duk wanda kake ciyar da shi ka fitar masa da zakka uwa ko uba ko ƴaƴan kaga ya dawo daga wata mas'ala ke kullu musulmi kaga wancan dan ya sake dawowa ciki bayan da ya fitar da shi wa an mukatabihi kuma zai fitar wa bawan da ya dora wa kataba bawan da aka dora wa kataba shi ma sai a fitar masa wa in kana la yunfiqu alaihi ko da baya ciyar da shi kataba an san kataba ai kai bawa na ka kawo naira 100 na yan taka kaga kataba kenan ya kawo 75,000 ko 80,000 bai gama cikawa ba to in zakatul fitr ta zo ubangidan ya fitar ai yanzu dai bawansa ne inda bai gama biya ba li'annahu abdul lahu domin ai ba'd bawansa ne bayan gazawarsa shine mai ishmawi ce ai ba'ad ajizi karatun ishmawi ne ba irin waɗannan wasu abubuwan inda ka san wankowa aka Allah zai gaji kaman wanko sa kai ko wannan ne wanka amma dai wannan ya riga wancan wancan ne ya wanka wanka ne shi ma idan ana gano haka a cikin littafai kana bin littafin mutum zai gane mutum wannan ba idea ba ce minan layi ya dubo wani littafin ne kurin ya wanko shi ma ya nasa ya haɗo da can da nan ya haɗo da can sai ya tashi nasa wa yustahabu ikhrajuha idha tala al-fajr min yawm an zo al-fitr fitar da zakatul fitr idan alfajir ya keto ko da akwai kauli ya an so a fitar ma tun kafin kwana 3 ga sallah ko kwana 2 ga sallah ko ran sallah da safi da daddare ana kwana 1 da sallah da daddare saboda su talakawan su kintsi amma nan ya ce an so a fitar da ita yayin da alfajir ya keto a ranar sallah karama wa yustahabu al-fitr fihi an so da sassafen a ci abinci qabla dai karamar sallah ce an so a ci abinci ka fara cin abinci da safe saboda ka yi wa cikin ka assalamu alaikum ce anan abin da aka fi so dabino aka fi so dabino aka fi so shine a sharhi da zai kawo kadanci dabino da safe kafin a tafi idi ko ɗan ruwa haka ma dai dabino shine a wala tukuna abin ruwan saboda shi an ce annabi ya ci dabina ka san shi ba sayyidul wujudi da a inda aka kawo shi da ɗinya suke mu'amala ko da kaɗanya ka gane ko to da tuni wannan abin shi za a ce in kai ya wulada shi kurin annaba ake kalla shine shari'a kurin shi manzo Allah shine shari'a kurin duk abin da to shi yasa idan bawa ya san Allah ya san gwanintar Allah duk abin da aka ce a inda aka yi annabi waɗannan abubuwan in ka gansu tuno annabi girmama su dogwayen duwatsu ne bishiyoyin dabinai ne raƙuma ne sahara ce mene didde irin wannan su dinga ma khayal na manzan Allah an gane yayi yanzu ka zo buɗe baki a ce wanda ya buɗe baki da kurna misali kaga yawa mu je karatu kun gane sakon ai shine sahibu shari'ati na'am wa yustahabu al-fitr fihi qabla al-ghudu ila al-musalla jijjifi zuwa filin sallah ba wa daman ba zai ce ma masajidi ba mun sha gaya ma wannan
a sallar idi babu masjidu, sai dai in ta zama dole da larura sai a yi sallar idi a masallaci, amma dai farkon lamari fili ake samu, filin idi, musalla filin idi. وليس ذلك في Cin الأضحى abincin ba haka yake ba a babban sallah. A babban sallah an zo ka tafi idi baka ci kuma ba, ai ka daman cin abincin ka kake yi. In ka ji an dawo daga idi ka ci abincin, amma layya kai ka ci daga cikin abincin layyar. In so samu ne hantar ciki ka samu wani abu. ويستحب في العيدين أن يمضي من طريق An so a sallar idi guda biyu karama ko babba, in zai tafi masallaci ya tafi ta hanya daban, ويرجع من أخرى in zai dawo ya dawo ta wada daban, saboda halittu su masa shaida, ƙasa ta masa shaida, gini ya masa shaida, bishiya ta masa shaida. In akwai hidima da yake bayarwa almajirai ya ba na nan can kuma na nan. Kuma an so a tafi a ƙasa sai dai inda larura. Don na gani shi kenan za mu sake haɗewa a cikin aikin hadara da ta haɗa mu da shi cikin can wancan littafin attaju. Nan ma sai ta sake kawo shi daidai lokacin da ta kawo shi kuma a shekarar da ta kawo shi. Tsari ne min Allah ba daga gare mu ba. Da ka ga yaranta ina da kyau ka san mazahirul lahi. Ka san mazahirul lahi, hadarar Allah tana mazahir. Ta nema maganganu na ishara ya zaharu min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qablu wa ba'du sarmada bisirani qayyumiyatika fi kulli shay'in wa adam ihtimal khuruj shay'in kuma dakka aw jalla an ilmaka wa qarika ta da sukun. Babu mai yin wannan abu in ba Allah wala awwal. Sai mun shiga wannan babun za ka gane shi wancan karatun yamma ba kwa zuwa. Karatu ne hadarar take yi da daidai lokacin da take yi da a shekarar da take yi, da me hikimar yin haka ka gano haka a ciki. Wallahi mala